Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da yau, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake haɗuwa da ku a wannan lokaci. Ta muna ma kowa fatan alkhairi, fatan kuma kowa ya wani lafiya. Masu kallon mu kamar yadda muka saba har a kullum, wato abin da ƙaramin manci, mutum ya tsaya dole ya kalli bidiyon mu tun daga farko har zuwa ƙarshe, don mutum ya ga da zai kallo da kuma saukewa da kuma saka makullin sirrin kenan na kowane irin fim na Indiya. Tun da nan abin zan wato lamba ta farko da mutum zai zo saka, lamba ta farko kai sai ka zo ka saka lambar wato 6, sai lamba ta gaba sai ka zo ka saka lambar wato 0. Cika da kuma manta kafin lambobinmu na ƙarshe kenan. Kamar yadda kowannen ku sani, wannan fim sabon fitowa ne, to wanda yake bai yi kwana 3 da fitowa ba, to kuma gashi muka yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun kawo muku shi a wannan channel kamar yadda muka saba domin ku kalle shi a kyauta. To abin da ya dauka muku daga ku shine mutum ya tsaya yana yana kallon bidiyo kamar tun daga farko har zuwa ƙarshe, domin ku ainihin zuwa to bayanan makullin sirrin kenan. Yanzu dai anan abin da wato za mu yi na gaba, makullan sirri wanda yake za mu zo mu saka wato na gaba kenan kai tsaye. Sai mu zo mu saka lambar wato 7, sannan sai mu saka lambar wato 0. Masu kallon mu sauwa kalma guda 2 suka rage mana na ƙarshe kenan. Kafin nan kada ku manta da cewa idan kai sabon zuwa ne, to ka daure ka danna alamar abone domin sanar da kai da zarar an saki wato wata sabuwar fasara za ka samu kai tsaye a kan lokaci a wannan channel namu da yake da suna Muhammad Zadi TV. Kuma kamar yadda wasu suna mana wato magana akan shi wannan fim ɗin, ake cewa dai insha Allah ya ba mu iko ya fito kuma mun kawo muku shi a wannan channel namu domin ku kalle shi. Kada ku manta da cewa dukkanin abin da kai da buƙata to insha Allah za mu yi ƙoƙarin mu ga cewa mun kawo muku shi wannan abin da kuke da buƙata a wannan channel. Abin da kai muke so da ku kasance da mu a kowane wani lokaci, domin Muhammad Zadi TV naku ne kuma ya shirya tsaf domin ya kawo muku wato ingantattun shirye-shiryen Indiya Hausa a wannan channel kai tsaye insha Allah. Tun zuwa nan abin da za mu yi kenan, lamba ta gaba wato sai mu saka lambar 9. Masu kallon mu sauwa kalma ɗaya kenan ta ƙarshe, amma kafin nan wato kada ku manta da cewa a kullum to muna gabatar muku da group na WhatsApp wanda muke sauko da fina-finai na Indiya Hausa, wanda kuma yake ba sai ka saka makullin sirri ba. Ga wanda ke da buƙatar shiga shi wannan WhatsApp group namu kai tsaye insha Allah yana iya magana akan lambar mu ga ta nan, domin ya ainihin ji da ake shiga shi wannan WhatsApp group namu, wanda yake da zarar fim ya fito za ka same shi a wannan WhatsApp group namu kai tsaye kuma ba tare da ka saka wani makullin sirri ba, idan dai kana cikin group mu na WhatsApp insha Allah. Kuma kada ku manta masu yawan ƙorafe-ƙorafe akan comment ɗin bidiyon mu, to ku riƙa dora kuna kallon bidiyon mu tun farko har ƙarshe, to wannan shine kawai. Domin idan dai mutum ya tare bidiyon mu ko na second ɗaya ne, to gaskiya mutum ba zai ga ta yadda wato zai saka makullin sirri ba. To amma idan mutum ya daure ya haƙuri ya kalli bidiyon mu, insha Allah na tabbatar da cewa bai da wani ƙorafi akan makullin sirrin mu ko kuma akan wani fim namu insha Allah. Tun za a abin za ka yi lamba ta ƙarshe kaɗai sai ka zo ka saka lambar wato 0. To wannan shine makullin sirrin namu kenan, kalaman sirri guda 6 da zaran ka saka suka rinna alamar OK. Da zaran ka rinna alamar OK to insha Allah zai da kai in za ka ga wannan hoto kenan, sai ka ja hoton ya sama sai ka zo ka dubi inda ka rubuta kallo a nan za ka danna ka tsaye insha Allah zai wuce da kai wato inda za ka kalli shi wannan fim wanda yake da suna Jinin Mutuwa cikin sauƙi. Masu kallon mu zan bar ku a nan, sai kuma gobe za ku ji mu da sabo ƙayatacce insha Allah. Kada ku manta har a kullum
Muhammad ZNG TV naku ne ya kuma shirya tsaf domin kawo muku ingantattun shirye-shirye. Assalamu alaikum.